wannan ba kawo canji ba. Canji kuna canji ai. Da ke naira 100 ka wancan. Baba gashi. Yaro nawa ce? 1000 ce yace a dau naira 100. An hana canjin. Yanzu ya bada 1000 ya ce a dauki naira 100. Wannan da tawon ba da tawon arziki bane. Gashi ana ganin ku ana tausaya muku amma kun zo kuna abun nan. Ka je ka riki. Ka kara ma wani abun za ka kara. An ji din. An ji din. Ina yake? Baba zan yi fitsari. Zan yi fitsari. Kaga yaron banza muna cikin tafiya zaka ce fitsari. Je kai. ga makawan nan wannan ba makawan arziki bane ba ta kai ta kawo kuɗi ma ka ba canji ma ba zai baka ba. Hello ga makawan nan da muke nema za a yanka shi. Ga mu gashi ma yanda haka.